man sagir kaga arewacin Najeriya wallahi dole a haƙura mata wa addini wallahi dole duk bala'inka tunda turawa suka zo duk abin da za su yi haka suka bar addini a arewa na ran zai dala ƙarya ne wani ya cire addini a arewa in dai iskancin ka zaka yi ka tafi kudu ko kuma kai can amma arewa dai wallahi ba ran da zaka ga ba addini a nan idan mutum na so ya huce haushinsa to sai ya dubi ta ina ne zai dan taba addini don shi a tunaninsa matsalar al'ummar mu addini shi ya hana a ci gaba duk tunaninsu kenan da yawa ba da su iya fitowa bane su faɗa kuma wallahi man sagir kaga arewacin Najeriya wallahi dole a haƙura mata wa addini wallahi dole duk bala'inka tunda turawa suka zo duk abin da za su yi haka suka bar addini a arewa na ran zai dala ƙarya ne wani ya cire addini a arewa in dai iskancin ka zaka yi ka tafi kudu ko kuma kai can amma arewa dai wallahi ba ran da zaka ga ba addini a nan in ran da ka fito da shegantaka in dai a arewa ne wallahi mamar ka mahi ta ji abin da ranta baya so in da ka iskancin ka yi nesa amma ka zo Bauchi ko Kano ko Katsina ko Jigawa ko Gombe ko waɗannan ka ce za ka yi fada da musulunci a wallahi talakan nan kama ba za su zauna lafiya ba